bayan sati ɗaya ka da magana shugabanci na local government. Doka ta ce su za su ba da shugaban jam'iyya, su za su bayar. Mu kuma za mu ba da deputy chairman, mu za mu ba da secretary, mu za mu ba da treasurer, mu za mu ba da legal advisor da sabon leader. Su kuma za su ba da chairman, woman leader, youth leader, organizing secretary, financial secretary. Haka dai ina ba ku ne a kan principal officers. Da aka zo local government maimakon 60-40 sai zamto 48-52 ne. Saboda 14 gare su, 13 gare mu. Ku ji fa position din. A cikin 13 mu ne muke da deputy chairman, mu ne muke da secretary, mu muke da legal advisor, mu muke da disabled leader, mu muke da auditor, mu muke da treasurer, da a gurin mu ne a principal officers. Su kuma su suke da chairman, youth leader, woman leader, welfare officer, financial secretary, organizing secretary, PRO ma namu ne. Muka je muka zauna. Suka zo office ɗina aka taru. Sama da mutum 100 aka taru a gurin. Na ce da su to kun ga wannan taron ba zai yiwu ba. Ku zo mu tafi inda za mu je mu zauna da ku. Su waye wakilan da za a je. Aka waro saboda mun same su a group. Group biyu muka tarar da su. In ba ku manta gida-gida. A nan gidan muka zo nan inda muka karɓi kati muka zo nan aka yi taro. A nan muka yi wa mutane bayani cewa a haƙura. Duk abin da yake na jiya a aji. A zo yau a yi tafiya ƙwaya ɗaya ta APC a ƙaramar hukumar Ɗanbata. Amma tun a shugabancin mazaɓu aka fara ɓatawa. Uwa uba aka zo na local government. To ku ba da mutane a nan, ku ba da mutane a nan. A nan ɓangaren aka ce ga Honorable Badamasi Ayuba, ga Murtala Musa Kore, ga Hafizu Sani, ga Muhammad Abba, ga Wango. Nan ɓangaren ga Yahaya Nuhu, ga Idi Zago, ga Abba DDN, ga kuma Mansur Kore, Sardauna. Muka taho muka je muka zauna. Sore da hurhudu ma muka ce, Hafizu bai zo ba, muka ce Muhammad Abba ya shigo, Hafizu ya zo sai ya wakilce shi kafin ya zo. Da muka zo muka zauna, duk muka zubar da mutane. Na ɗebo su muka zo hotel, na zo na biya kuɗin hall, muka zauna a hall. To jama'a ga abin da ya tara mu, ga abin da ya tara mu. Suka ce an musu bayani daga headquarter. Tun da ni ne zan bada mataimaki, zan fara ɗaukan mataimaki in bayar ba a bada chairman ba. Ai kaga sai na san daga ina suka ɗau chairman. Mun ɗauka a gabas, ka gani sai in tafi yamma ko in tafi Kore ko Fagwala ko Saidawa ko Sansan ko Gwanda ko Goron Maji. Ni kuma in ɗauko in bayar. To shikenan a bada chairman. Tun karfe 2 ake zaune. Har aka yi har muka zo dab da sallar magariba bai wuce minti 10 ba. Ba su daidaita sun ba da chairman ba. In wannan ya kawo wannan ya rushe, in wannan ya kawo wannan ya rushe. Awa 6 wannan maganar da nake suna jina, Allah ta'ala yana jina. Haka muka ɗauki wannan awoyin aka share su, babu results. Ba su iya fitar da waye zai masu chairman ba. Aka tafi magariba muka ce aje a yi sallah a dawo. An tafi suka runguda suka tafi gurin Abla Abbas. Na ce to in kun kasa to ku koma headquarter ku sanar cewa kun kasa, su faɗa muku me next line of action. Suka da bugun Abla Abbas. Abla Abbas ya zauna da su, yi musu nasiha, yi musu faɗa, a dawo a zauna lalle a bada shugaba. Da daddare suka yi min waya cewa da safe gobe za su sake zama karfe 2 in ba su guri. Na sake koma same hotel na sake biyan kuɗi. Suka sake zama awa 6 ba results, sun kasa fitar da chairman. Karshe daga cikinsu wani ya ce wallahi in za a yi kwana 100 ana wannan dambarwar ba za su yadda da namu ba, ba za mu yadda da nasu ba. Dan Allah jama'a ku yi min adalci. Dan Allah ku yi min adalci. While portfolio local government ko ina ana can ana shugabanci, amma amsar ita ce za a yi kwana 100. Su fa a cikinsu babu wanda zai da kowa. Daga cikinsu sai wani ya ba da shawara. Mu 'yan takara da muka zo da su daga APC masu neman kujerar chairman mutum 19 ne. Na ce 19 aka ce 19, na ce Allah kiyaye. Mu da umarnin gwamna kawai muke tafiya guda ɗaya. Ɗan mu ne inda duk chairmomin mu suke so za su ba da chairman. Gwamna chairman ɗin da ya biyo shi. Kana faɗa da shi, kana shiri da shi, ba ka shiri da shi, faɗa kake da shi. Shi ne dai umarnin gwamna ka je ka sa shi chairman.
shine umarnin mu da baki ɗaya muna tafiya akan wannan district din. Haka muka zo suka ce to su suna ganin chairman daga bangaren gwamna ka karbi kujerar chairman ka bada chairman wanda zai rungumi nan barin ya rungumi nan barin. Mu ba mu yarda da junan mu ba, duk wanda ya dauka ba zai wa dan uwansa adalci ba, amma kai tun da ka zo a neutral person ka bada chairman wanda zai rungumi kowane bangare. In ka dau chairman sai ka ba mu kujeru, ka faɗi kujerun da za ka ba mu. A'a wannan tsakanin mu ai duk wannan ƴan dan batta ne muke wannan dambar. Tunda an zauna daga bangaren sa sun kasa sun kiyarda su maslaha su bada shugaba daya. Tunda ci akai in zo su bani kuma bayarwar ta gagara. Kuma ɗaya ma da kansa ya proving in za a yi kwana 100 ba za su iya bayarwa ba, kowa ba zai yadda da kowa ba. Daga cikinsu dai aka ba da shawara, ba daga cikinmu ba. Suka ba da shawara ku ɗau chairman ɗin ku ba mu wasu kujeru mu sake ƙarawa don su zama an kashe faresha. Sai na ce to na yadda. Na ce zan ba ku kujerar deputy chairman, zan ba ku kujerar sakataren jam'iyya, zan ba ku kujerar ma'aji na jam'iyya, zan ba ku legal advisor, zan kuma ba ku kujerar disabled leader. Kujera 5 a kujerar chairman, 5 in 1. Wannan shine abin da na faɗa musu. Take bangare ɗaya a cikinsu wanda ya haɗar da ɗan majalisar jiha Honorable Murtala Musa Kore, tsohon shugaban karamar hukuma ne karo 2 kuma sabon ɗan majalisa hawa na 2. Tsohon ɗan majalisa Honorable Badamasi Ayuba, tsohon vice chairman ne a karamar hukumar Ɗanbata 3 years, sannan 12 years member National Assembly. Honorable Hafiz Sani, tsohon member ne shekara 12 na majalisar dokokin jihar Kano. Honorable Abdullahi Bongo, tsohon chairman ne, deputy chairman ne na jam'iyya, tsohon deputy chairman ne na caretaker lokacin Manu, sannan tsohon shugaban karamar hukuma ne karo 2. Muhammad Abba, tsohon ES ne Pilgrim shekara 7, tsohon zonal list leader, duka kuma a APC. Wannan shine abin da ya faru. Muka ɗau sunan Honorable Hamisu Musa Malanta muka bayar a matsayin shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Ɗanbata. Su kuma kujerunmu aka ɗauki deputy chairman, aka cewa Abba DDN yake so a matsayin chairman na party, aka ce Rabi'u Mai Gwanjo mutumin Gwarabjawa, aka sa shi deputy chairman wanda kujeranmu ce. A cikin kujerun da muka basu, ko je abin da nake faɗa, a cikin 5 da muka bayar aka ɗau Rabi'u Mai Gwanjo aka sa shi deputy chairman wanda kujera a bangaren mu take. Aka ɗau kujerar sakatare aka ba Hamisu Galadima, kujera a bangaren mu take. Aka ɗau kujerar treasurer wa Aminu Dada yake so chairman Garba Zakiru, aka sa shi treasurer, kujeran mu ce a bangaren mu take. Kuna ji na da kyau? Aka sake ɗaukar kujerar legal advisor, aka ce shi Mansur Kore, yaransa ne Sadi Sadam, in an sa shi ma ya bada chairman shi zai bayar. Aka ce a sa shi legal advisor. Kujerar disabled leader ta mu ce, muka ɗauka aka ce a sa Mansur Wambai, shi ma daga ɓangarensa a cikin group ɗinsu. In ka duba group ɗin 2 ne ko? To group ɗin 2, group ɗaya su suke da legal advisor, su suke da disabled leader, su suke da deputy chairman, su suke da treasurer. Rabi Mai Gwanjo yaron DDN ne, Garba Zakir yaron Aminu Daba ne, Sadi Sadam yaron Sardauna ne, Mansur Wambai zaman kansa yake yi, yaron Cidare ne. Ina fata kun gane, da a group daya. Nan bangaren kujerar sakatare kadai suka dauka. A cikin kujerun mu 5 da muka ba, kujera ɗaya suka dauka ta sakatare, suka sakan musu 4 a wancan group din. Amma still wannan group din masu kujera 4 su ne still ba su yadda ba, suka je suka fitar da list. Tunda lokacin da aka zo ana yi, jagoran Amin Daba ne yace shi dai yana son in bashi list din mu na structure mu daga kan vice chairman har duka wannan mutane 13 namu. A list din na farko zan haska muku a waya ku gani, na biyu in na haska a waya zan yi screenshot da date din ran da na tura Aminu Dabo, kowane kujera, kowane mukami da position da. Tunda mu mun tafi shirye da muka je sai muka tarar da not organized.
mu wanda duk za mu ɗauka daga kan deputy chairman har ex officio mun ɗauko a mazaɓin nan 10 ko ina mun ɗauka. Ta fata an gane, mun ɗauko Alhaji Magaji daga Sansa, mun ɗauko Malam Yara daga Kore, mun ɗauko Malanta daga Ɗanbata Gabas, mun ɗauko Jibril Likita a Juma, mun ɗauko kowace mazaɓa yanzu da ka zan kama wannan mutum 13 da inda muka ɗauko ka da mukamin da aka baka. Allah cikin ikonsa na turawa shi jagoran APC a lokacin da muka shigo muka tarar da su Akshat Aminu Dabo, na tura masa list na mutum 13. Jama'a ko da ba su yadda da wancan tsarin da saboda masu su Murtala Musa Kora suka yadda ba, ai ina sa rai in za su fitar da shugabanci, za su fitar da shugabanci da mutanenmu 13 da mukaman da doka ta babu 40 din namun. Ai ya kamata a bani position din guda 13 a ce ga kujerunmu, ko da suna da tunani contrary ba su yadda da wancan abin da aka zauna aka yi ba. Ya kamata in sun tashi su sako mana Malanta a deputy chairman dinmu, su sako mana treasurer mu da muka saka, su sako mana sakataren mu Ibrahim Danguda Galadima, su sako mana PRO dinmu Nura Shehu, su sako duka ka'idar shine a sako mana wannan tunda template ne.